fice kun yi dace ku da junanku Awwal Dangote Khadija ku rike amana. Farko zana sanya Allah sarkin jama'a ƙaran ɗaukaka ka sakar na wuce sa'a digirin iya wuya kar da na hau bid'a zan wake Khadija Awwal kuma soya ne. Da ka kalle su tabbas falallai za ka gane sun yi kala da junansu wannan dai shine ko ta waya da sun kira lallai za ku gane soyayyar gaskiya suke yi babu shakka. San kana son ta Awwal ka'ida ce don ita ce kadai a zucinka da ta yi dace samun ɗaukaka a zucinka yau ta zarce dan matan gari gurin kafa sun gane. Babu shakka kwarai yau kun dace soyayya ga manzini ce ala samu dace kukan kun yi dace kuna nan za ku zarce ku zam ango amarya mu dai fatan mu shine. Khadija da rake bashe kalmar ki ta soyayya da ya zo fira ɗauko kujera ki biyayya ga ki fara kwadoguwa mai kyawun tarbiyya soyayya kaso wanda ke san ka to shine. Daga fara kauna yake miki babu shakka shi ya kira ni sosai ya ce na yi muku waka gari na haɗe da zanje don na yi muku waka isa ne masoyi mai waka to ku gane. Yusuf da Khalil addu'a suke yi muku da yawa ni ma nan nake ta ban kwana na yi nawa ku damke amanar junan ku kar ku yi rabewa ilahu ya ba ku junan ku wannan da shine. Fice kun yi dace ku da junanku Awwal Dangote Khadija ku rike amana.